duk mutumin da ya ce wa yar fim ba ta shiga aljanna ban taba damuwa ba saboda abu guda ɗaya zuwa biyu da na yadda da cewa makullin wuta da aljanna ba a hannun kowa yake ba, sannan munanan ayyukanka su za su kai ka wuta, kyawawan ayyukanka su za su kai ka aljanna. Wala Allah ina aikata abubuwa mai kyau fiye da naka, a matsayina na yar fim sai in shiga aljanna, a matsayinka na wani ba dan fim sai ka shiga wuta. Da farko dai sunana Hannatu Bashir, wacce aka fi sani da Hanan, kuma an haife ni a nan garin Kano a unguwar Tukuntawa. Tun ina karama muka tashi muka koma Suleiman Crescent, a nan ne primary school dina, ne secondary school dina, har kuma ne karatun da na shiga harkar fim a 2012. Fim dina na farko sunan shi Kotun Ibro. To abin da ya ja hankali na shiga fim ba zan taɓa manta ba. Akwai wata rana ina zaune da ƙanina muna kallo, sai na ga wata jaruma ba zan da ya kama sunanta ba, ta yi wani sin, sai na ga sin ɗin ya burge ni, sai na ce inda ni ce nake ji a raina wala Allah zan yi abin da fiye da abin da ta yi. So kamar da wasa da yake a lokacin gaskiya na san Hassan Giggs yana unguwarmu a lokacin yana directing, sai nake cewa kamar da wasa nace kai anya ba fim na zan fara yi ba, nake magana da mama sai ta da ta ce zaki iya ne, nace mata ni sai hana zan iya mana inda kin yadda. Ta ce to ba komai, za ta yi magana da mahaifina in ya yadda in ya so. Sai ne wa shi daraktan magana mu ji ya ake yi, wata irin hanya ake bi in za a shiga fim. To sai na ce mata to ba damuwa. Cikin ikon Allah farko da ta yi mishi magana dai sai ya ce a'a shi bai yadda ba saboda irin kallon da ake yi yan fim ko kuma irin sunan da ake kiransu da shi bai yadda ne ba. To ta gaya mana ce mata ba komai, kawai abin da na sani shine kusan wani abu ne wanda yake zuciyar mutane kuma kowa da irin tunanin shi. So idan yaro zai lalace ba sai ya shiga fim ba. So da sa a ranta kawai ni zan ɗauki fim a matsayin sana'a kuma insha Allah yi abin da zan yi kenan. To haka dai da ƙyar ta samu da shawo kan shi da ta ce min ya yadda. To daga baya sai na yawa shi darakta magana. To gaskiya akalla na yi fina-finai sun kai kamar 40. Ina fitowa a mata, ina fitowa a kawa, ina fitowa a budurwa. So kuma ni ba fitowa kawai nake ba gaskiya ina shiryawa. So wasu films din ma zan shirya su ba zan fito a cikin. To gaskiya na yi fina-finai da yawa, sannan films din da nake so suna da yawa. So amma yanzu idan ka tambaye ni ka ce wannan film na fi so Mutum da Aljan. Abin da yasa na fi son film din Mutum da Aljan kusan wani lokaci ne, wani film ne wanda aka yi shi wanda labarin ya burge ni. Lokacin da aka fara bani labarin kuma ana ganin lokacin kamar ba ni ya kamata a bawa labarin ba, ko kuma ban kai in fito a role din ba. Sai aka bani labarin aka ce in karanta. Ko da na karanta labarin Mutum da Aljan, labarin ya burge ni, yayi daɗi. So kuma daga baya wanda zai film din shi kanshi ana gaya mishi cewa mun kai ya saka ni a role din ba, so bai kamata a ce ni zan yi ba. So amma duk da haka dai na ma cire rai da aikin, daga baya dai aka zo aka kira ni aka ce ni din dai ni zan yi aikin. So wannan saka na saka shi a raina, yana daga cikin film da nake so saboda yadda labarin ya tafi da kuma irin me zan ce, irin yadda shi kanshi mai film din ya yadda cewa zan iya, ya bani wannan damar. Kukan kurciya. Kukan kurciya na sha wahala sosai, shi ma an hau doki, sannan kuma wani film ne na al'adar da. Duk abin da aka yi a kukan kurciya babu wani abu da ya shafi zamani, wani abu ne wanda ake shi a kan dutse, tsauni, ba in ko a location din babu inda yake da rumfar da zaka iya fakewa. So muka fita aiki tun safe a rana muke, har rana ta fito har ta faɗi akan mu za ta faɗi, bamu da inda za mu fake. So ga rana ga wahalar film din, epic ne shi a daji, kusan da abubuwan da zan yi ba takalmi, kaya waye, duk irin wannan wahalar. So kukan kurciya yana ɗaya daga cikin film din da na sha wahala sosai gaskiya. Gaskiya zan iya cewa ina da kawaye da yawa. An ka ce babban kawa wani abu ne daban, saboda duk mutumin da aka ce maka babban kawa ya zama kamar amininka. So gaskiya mata da yawa a kayan muna shiri, kawaye na ne, amma ba zan iya ware guda ɗaya ba. To ai ka san mu mata yadda muke,
duk inda muka zauna magana ɗaya biyu ba ta tsallake mu, so kusan zan iya cewa wannan ne kawai, amma ba wani abu ba. So mata ko ba na kani ba, duk inda mata suka haɗu suka wuce 1 2 3 to dole za a dinga samun tsegumi ko kuma ƙananan maganganu, ko kuma mu kanmu mata muna da kishin junanmu. Mace tana da kishin yar wata mace, wala Allah koya ta ga motsinta ya fi nata to kishi take yi. Kaduna, saboda Kaduna na san mutane da yawa, ko ba aiki na ba idan na je kusan da abubuwan da nake so na samu a aiki ina samu. Ni kaina wani sa'in ina daukan aiki na kaina in kai shi Kaduna in je in yi in dawo Kano, saboda abin da yasa kusan Kano location din yana mana karanci. Kusan yawanci za a yi fim 10 zaka ga, inda a Kano zaka kusan guri ɗaya ne, saboda gurin da zaka yi aiki yana dan wahala, ba kamar ka tafi Kaduna ko Abuja ko Gombe ko Bauchi ba. Irin wannan su ana dan samun varieties na location, saboda ba a fiye yawan yin fim a garin ba. To babban matsalolin da suke damun masana'antar mu ko kuma kalubale shine al'umma gari da kuma mu kanmu. Ya abin da sa na ce mu kanmu wani sa'in muna ba da gudunmawa a ce wani abu a kanmu, wani sa'in ma mu muke cewa. So kullum mutanen gari suna mana kallo a baibai. Abin da sa na ce suna mana kallo a baibai shine sau da yawa ko postin air film ta yi zaka ga wani a waje bai san ta ba, bai san rayuwarta ba, zai je kasa zai zage ta, ba ta kuma da damar ansawa, saboda wal'alda za ta ansa zai zama abin magana, za a ce bata kyauta ba. An kuma manta da cewa wani ne ya je zage ta, wal'alda zai ce mata yar iska, wal'alda zai ce mata yar wuta, wal'alda zai ce mata yar fim, ba za ki shiga aljanna ba. Duk irin waɗannan kalmomin kullum ina gaya wa mutane ɗaya, duk mutumin da ya ce wa yar fim ba ta shiga aljanna, ban taba damuwa ba, saboda abu guda ɗaya zuwa biyu da na yadda da cewa makullin wuta da aljanna ba a hannun kowa yake ba. Sannan munanan ayyukanka su za su kai ka wuta, kyawawan ayyukanka su za su kai ka aljanna. Wala Allah ina aikata abubuwa mai kyau fiye da naka, a matsayina na yar fim sai in shiga aljanna, a matsayinka na wani ba dan fim sai ka shiga wuta. Abin damuwa da ya faru da ni wanda ba zan manta da shi ba, wata ran ina Abuja muna location, ina zaune, Allah ya ji kanshi, akwai kakana ma wanda ya haifi mahaifiyata, da yake irin gaskiya muna shiri da shi sosai, mun gama waya da shi kenan bai fi minti 30 ba, ina tsokanar shi sai aka kira ni aka ce ya rasu. Wannan abu ya tayar min da hankali, kullum ina tana yana damuna saboda irin shakuwar da ke tsakaninmu. Dubai, America. China. Tuwon shinkafa, miyar taushe, kifi. Zaɓi ɗaya, shawarma. Aure kwanan nan insha Allah. Ta ba na so na bayyana, yanzu da na faɗa na ba da satan ansa kenan. Wannan ya zama sirri. Saurayi na farko a duniya? Gaskiya ba zan iya tana shi ba. Ba zan iya faɗa sunansa ba, saboda wala Allah ina faɗa sunan shi an san shi.